بسم الله الرحمن الرحيم خطبر جمعة مي تاكن درسا دغ خطبر حج بنكوانا لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم غوديا تتبتا غا الله اوبنجين تالكاي وندا اچكن لتافين سا مي جرما يكي چيوا اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا ma'ana lallai kam a yau na cika muku hukunce-hukuncen addininku haka ma na cika ni'imata a gare ku ta hanyar tabbatar da ku akan addini na kuma zaba muku addinin musulunci ya zamo shine addininku ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa sallallahu alaihi wa sallama da shari'a game da addini na gaskiya domin ya fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske ya kuma yi musu waigi daga fadawa cikin bata zuwa ga shari'a ya bi da su ta gwadaben tsira da jin daɗi na duniya da lahira sallallahu alaihi wa sallama ya kira su zuwa ga kyawawan ɗabi'u da zababbun tadoji ya isar musu da sakon ubangijin su mai girma da ɗaukaka kamar yadda ya kamata a kuma cikin sura wacce take mai cikakkiya a tsawon rayuwarsa da sa kyawawan ɗabi'u na mutuntaka ya yi ta hanyar magaganinsa da ayyukansa da abubuwan da ya tabbatar lokacin da sallallahu alaihi wa sallama ya zakarbi umarni daga Allah ubangijin sa mai girma da daukaka akan aikin haji wanda shine rukuni na biyar cikin rukunan musulunci annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya akan dutsen arfa akan fa a wani gagarumin taro na mutane a lokacin yana mai bayyana wa sahabbansa da al'umman da za su zo bayansa yanda ake aikin haji ya kuma dasa ɗabi'un tausayi da mutuntaka da ya kwashe rayuwarsa yana kira zuwa gare su a daidai wannan lokaci sallallahu alaihi wa sallama da yake hararo ajalinsa da kusantowar ƙarshen rayuwarsa saboda haka sallallahu alaihi wa sallama a hudubatarsa ta kunshi dukkan darussa masu girma da ya kuma gasu yawa kuma isassun masu isassun izina duka akan manhajar rayuwar bil adama baki daya a cikin waɗannan darussa akwai tabbatar da ƙa'idojin adalci da daidaito a tsakanin ɗaukacin mutane manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya ku mutane lallai ku sani ubangijinku ɗaya ne haka ma babanku ɗaya ne ku sani balarabe ba shi da wata falala akan wanda ba balarabe ba haka ma wanda ba balarabe ba ba shi da falala akan wanda yake balarabe jan mutum ba shi da wata falala akan baƙin mutum haka ma baƙin mutum ba shi da wata falala akan jan mutum sai ta tsoron Allah lallai mafi karamci a cikin ku shine wanda yafi tsoron Allah lallai sallallahu alaihi wa sallama ya sanya tsoron Allah da kyawawan ayyuka su zamto su ne ma'aunai na fifiko da haka yayi wa maganar Allah madaukakin sarki biyayya ne a inda Allah yake cewa يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله أليم خبير معنا يا كومتاني اللي من هذا الشيخ ندق أسلي دي واند دكم كوكوك دي دي دجونا وانا أسلي كوشيني النبي آدم دا سيدا هوا وعليهما السلام ta hanyar auratayya ne kuma kamar yadda ku al'ummomi masu yawa da ƙabilu mabambanta domin ku san juna ku kuma ya taimakekeniya a tsakaninku lallai wanda ya fi matsayi a gurin Allah a duniya da lahira shine wanda ya fi ku tsoron Allah tabbas ilimin Allah ya game komai Allah ƙwararre ne wanda babu wani abu komin ƙanƙantarsa da zai ɓuya masa a cikin dukkan al'amura mutane gaba ɗayansu daidai da juna suke wajen haƙoƙi da wajibai ba tare da bambanci na wadata ko wariya ta ƙabilanci ba wannan shine adalci shine haƙiƙanin ma'auni na tsayar da gaskiya da daidaiton al'ummomi
mai girma da daukaka yana cewa wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba ma'ana idan za ku yi magana ku yi adalci koda akan makusanta ne kama Allah madaukakin sarki yana cewa wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl ma'ana idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane to dole ne ku yi hukunci cikin adalci mai girma da daukaka yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu a'dilu huwa aqrabu littaqwa ma'ana kada laifin wasu mutane ya hana ku yi musu adalci lallai ne ku yi musu adalci to lallai hakan shine yafi kusa da tsoron Allah haka ma a cikin waɗannan darussa akwai albarman jini da dukiya da mutunci arwaito hadisi daga Abdurrahman ibn Abi Bakrat Allah ya ƙara yarda da shi daga babansa cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna akan taguwarsa wani mutumi yana jin akalarta sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wace rana ce wannan sai muka yi shiru har sai da muka zaci cewa zai kira wannan rana ne da wani suna da ba nata ba sai ya ce ba ranar sallar layya ba ce sai muka ce kwarai da gaske ya rasulullah sai ya ce wane wata ne wannan sai muka yi shiru har sai da muka zaci cewa zai kira shi da sunan da ba nasa ba sai ya ce ba watan zulhajji ba ne wannan sai muka ce kwarai ko gaske ya rasulullah sai ya ce to ku sani lallai jininku da dukiyoyinku da mutuncinku suna da alfarma a tsakaninku da juna kamar dai yanda wannan rana take da alfarma a wannan wata naku a kuma wannan gari naku wanda ya sami halarta ya isa wa wanda bai sami halarta ba domin ta yiwu wanda ya ji ya isa wa wanda ya fi fahimta lallai a wannan wuri annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗakar da sahabbansa ya kuma ankarar da su da waɗannan kalmomi nasa masu cike da azanci da suka kunshi kyawawan salon annabi sallallahu alaihi wa sallam da suke nuni zuwa ga girma da alfarman jini da dukiya da mutunci da kuma irin kariyar da Allah madaukakin sarki ya ba su suna nuna haramcin yin musu a ta'annuti ko kuma da kowane irin na ta'adi ko ta'annuti lallai addinin musulunci ya kira ne zuwa ga tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya da lumana yana son daukacin mutane su rayu cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da wani bambanci ko nuna wariya ga wani mutum akan wani ba ko da kuwa daga wani jinsi ko launi ko addini yake domin shari'ar musulunci ta baiwa kowane mutum irin wannan kariya Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqtulun nafsa allati haramallahu illa bil haqq zalikum wasaqakum bihi la'allakum taqilun ma'ana kada ku kuskura ku kashe ran da Allah madaukakin sarki ya bata kariya sai dai idan akwai dalili da shari'a ta sanya da wannan ne ubangijinku yake muku wasici ko za ku hankalta lallai Allah madaukakin sarki ya sanya kashe rai guda daya ba tare da dalili na shari'a ba daidai yake da kashe daukacin mutane Allah madaukakin sarki yana cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a ma'ana duk wanda ya kashe rai ba tare da dalilin kisasi ba ko kawai saboda barna a bayan kasa to tamkar ya kashe daukacin mutane ne baki daya haka kuma wanda ya raya rai tamkar ya raya daukacin mutane ne saboda haka karfafa alfarman jini yake da shi da alfarman da jini yake da shi da kuma cewa lallai laifi ne mai girma a zubar da shi annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙarshen wannan huduba ya sake yin gargadi mai tsanani akan haramcin taba shi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada ku yarda ku koma kafirai da za ku rinka kashe junanku a bayan wafatina kamar yadda addinin musulunci ya haramta yi wa rayuka kowane irin nau'i na ta'annuti da ta'addanci haka ma ya haramta yi wa dukiya kowane irin nau'i na ta'annuti da zalunci Allah madaukakin sarki yana faɗi cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun ma'ana lallai Allah ya haramta muku cin dukiyar waninku a kowane lokaci ba tare da haƙi ba
kada wani daga cikin ku ya halatta dukiyar waninsa ba ta daya daga cikin fuskokin da shari'a ta amince da su ba irin su gado da kyauta da ingantaccen kasuwanci wanda yake halatta mallaka zai yi wani ku yayi rikici da dan uwansa akan dukiya alhali kuma ba shi da gaskiya ya shigar da ƙara zuwa ga sarki ko alƙali domin a yi masa hukuncin da zai amfane shi ya kuma kwace dukiyar dan uwansa ta hanyar batacciyar shaida ko ta ƙarya ko ta hanyar cin hanci da rashawa wanda duk yake abu ne mai muni ta yadda abin da ya aikata da ma abin da ya jawo wa kansa na mummunan sakamako saboda haka ya baiwa dukiya kariya a shari'ar musulunci ta haramta sata ta kuma har sanya ukuba mai tsauri akan yin sata Allah madaukakin sarki yana cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim ana hukuncin barawo da barauniya shine ku yanke hannayensu a matsayin sakamakon abin da suka aikata wannan ukuba ce daga Allah lalle Allah mabuwayi ne mai kuma cikakkiyar hikima haka ma shari'ar musulunci ta haramta kwacewa mutane filaye da zalunci ta kowane irin nau'i annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya zalunci a fili ko da gurgurdan taki daya ne Allah zai nannade masa shi tun daga kasan bakwai ya dauka a ranar alkiyama haka ma addinin musulunci ya haramta cin mutunci da kutsawa cikin kowane irin hanya na cin mutunci babu wani bambanci tsakanin mutuncin musulmi da wanda ba musulmi ba Allah madaukakin sarki yana faɗi a lokacin da yake haramta zina cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ma'ana kada ku kuskura ku kusanci zina domin dai lalle zina mummuna abu ne kuma ta da hanyar ta haka ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa mata mazu wato ya haramta yi wa mata aure kazafi hasali ma yin hakan yana cikin manyan laifuka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku nisanci aikata abubuwa guda bakwai masu dulmiyar da mutane cikin wuta aka ce ya manzon Allah menene su sai ya ce da yi wa matan aure da basu ji ba basu gani ba kuma muminai kazafi sallallahu alaihi wa sallama ya hana zagi da cin mutunci hasali ma ya kira hakan da sunan fasikanci mai tsira da aminci yana cewa zagin musulmi fasikanci ne ya karsa kuwa kafirci ne haka ma a cikin darussan akwai kira zuwa ga haɗin kai da gargaɗi akan rarrabuwar kawuna annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin wannan hudubar tasa cewa lallai shaidan ya ɗebe ƙaunar abauta masa a wannan gari naku har zuwa ranar alkiyama ya dai yarda da ƙaskantattun ayyukan da za ku yi saboda haka ku kiyaye shi a cikin addininku saboda haka mu haɗa kawunanmu gaba ɗayanmu mu yi riƙo da hanyar Allah maɗaukakin sarki domin mu amsa kiransa mai girma da ɗaukaka da yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ma'ana ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku kada ku kuskura ku rarraba da inda yake cewa wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum ma'ana ku yi wa Allah madaukakin sarki da manzansa biyayya kada ku kuskura ku yi rikici sai rashin nasara ta same ku ku kuma karfin ku ya tarotse lallai ya kamata mu sani cewa lallai husuma da rarrabuwan kawuna ba su daga cikin addinin Allah Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay ma'ana lallai wadanda suka rarraba kawunan su a cikin addinin su suka zama kungiya kungiya ba ka tare da su a cikin komai addinin musulunci yana kira ne zuwa ga haɗin kai ya kuma haramta rikici da rarrabuwar kawuna a cikin darussa ma akwai wajibcin riko da littafin Allah madaukakin sarki da sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan huduba sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai na bar muku abinda ba za ku taba facewa ba a cikin ku idan kuka yi riko da shi wato littafin Allah kuma lallai ne za a tambaye ku a kaina
lalle littafin Allah madaukakin sarki shine dawwamammiyar mu'jiza bata bata iya shiga cikin sa ta kowace irin hanya ba kuma ya sauyawa sakamakon sassauyawar shekaru da zamanna da shi da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ne Allah madaukakin sarki ya dakile san zuciya ya kuma kawo ƙarshen rikici da sabani Allah madaukakin sarki yana cewa يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا معنا يا قوة عنده كي إيماني دا الله دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دا ابن دي زود شي كيوا الله مدعوك كنسركي بيايا kuma yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya da waɗanda suke jagorancin al'amuran ku cikin musulmai masu tsaye da gaskiya da adalci da masu zartar da shari'ar Allah madaukakin sarki idan kun samu sabani a tsakanin ku to ku bijiro da sabanin ga littafin Allah mai girma da sunnar manzon sa mai tsarki domin ku san hukuncin sa saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya saukar muku da littafin sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya bayyana muku hukunce-hukuncen sa akwai hukuncin abinda kuka yi sabani a cikin sa wannan shine ma'anar imanin ku da Allah da ranar lahira shine kuma ya fiti alheri a gare ku saboda shine za ku shiryu zuwa ga adalci cikin abinda kuka samu sabani shine kuma ƙarshe mafi kyau domin yana da domin ya hana sabanin da yake kaiwa zuwa ga jayayya da bata lalle riko da littafin Allah madaukakin sarki da riko da sunnar annabin sa sallallahu alaihi wasallama alamune ne imani hujja ce ta tsoron Allah Allah madaukakin sarki yana fadi cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima ma'ana na rantsi da ubangijinka ba za a taɓa sanya su cikin muminai na gaskiya masu yi wa Allah biyayya ba har sai sun sanya ka zamo alƙali a tsakanin su cikin abin da suka yi sabani sannan kuma ya zama babu wata damuwa a cikin zukatan su cikin hukuncin da kai sai kuma su yi biyayya irin ta muminai masu gaskatawa wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah kai masa tsira da aminci da salama shi da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyawuttatawa har ya zuwa ranar sakamakon babu shakka hajjin bankwana da hudubar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a ciki wani babban yarjejeniya ne da ya kiyaye haƙoƙin bil adama musamman ma a cikin abubuwan da suka shafi karamar ɗan adam da kuma lafiyarsa da kwanciyar hankalinsa a cikin waɗannan darussa da suke tattare da wannan huduba na hajjin bankwana akwai bayanin matsayi na mace yadda addinin musulunci ya ɗaukaka ta annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasici da a girmama mace a matsayinta na wato ya a matsayinta na kuma wacce take wato mahaifiya a matsayinta na wacce take mata annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wani guri cewa ku sani babu shakka mata ƴan uwa ne na gaskiya na maza dan haka suna da haƙƙi a gare ku kuma kuna da haƙƙi a gare su addinin musulunci ya girmama mace ya kuma kiyaye mata dukkan abubuwan jin daɗin ta na duniya da lahira ya kiyaye mata karamarta da aka lokacin da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallama akan wane ne yafi cancanta da in abokantaka sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mahaifiyarka da aka sake tambayen shi sai ya ce mahaifiyarka da aka sake tambayen shi sai kuma wane sai ya ce mahaifiyarka da aka sake tambayin shi sai kuma wane sai ya ce sannan mahaifinka lallai sallallahu alaihi wa sallama wani hadisin ya ce duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da ƴaƴa mata guda uku ya yi haƙuri da su ya ciyar da su ya kuma shayar da su ya tufatar da su
babu shakka za su kasance masa hijabi ne ga barin shiga wuta a ranar alkiyama. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa duk mutumin da ya dauki nauyin ƴaƴa mata guda biyu ko ƴaƴa mata guda uku ko kuma ƴan uwan juna ko ƴan uwan juna, to babu shakka zai zamana yana kafada da kafada da ni wurin shiga aljanna. Arwaito hadisi daga sayyidina Abu Huraira Allah ya kara yarda da shi yana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ina yi muku wasiyici da mata, ku sani cewa lallai an halicce su ne daga karkataccen kashi. Duk abin da kai kokarin kakkata miƙar da karkataccen abu, to ku babu shakka za ka iya karya shi, idan ba kuma ka bar shi zai lankwashe. Don haka ku kyautata yin mu'amala da su, don suna buƙatar kyautata mu'amala. Wannan kyakkyawan mu'amala da addinin musulunci ya yi wa mace, babu wani addini ko wani tsari da ya riga addinin musulunci wannan abu. Kuma Allah ya yi wa mace wannan matsayi ne saboda matsayinta na mutum, ba wai kawai saboda kasancewar wasu dalilai na duniya ko kuma na neman abubuwa waɗanda suke da dangantaka da rayuwar madda ba. Don haka muna buƙatar mu kyautata mu kuma zartar da waɗannan wasici na annabi sallallahu alaihi wa sallama aikace, domin su ne za su ba mu dama wurin kiyaye addininmu, za kuma su ba mu dama na mu samu karɓuwa a wurin Ubangijinmu. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka karɓa mana dukkan ibadunmu, kai mai yawan ji ne kuma mai yawan sani, ka gabarta mana zunubanmu, kai mai yawan karɓan tuba ne mai kuma yawan tausayi. Muna roƙonka ka yi tsira da aminci da salama ga annabinmu kuma shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.